A jawabinsa na kaddamar da sabbin takardun kuɗin a hukumance, shugaba Muhammadu Buhari ya ce ƙasar ma ta makara wajen sauya fasalin kuɗinta idan aka yi la'akari da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa kan buga sabbin takardun kuɗi. International best practice requires central banks and national authorities to issue. Tsarin da aka aminta da shi a matakin ƙasa da ƙasa ya buƙaci manyan bankuna da hukumomin ƙasashe da su rika buga sabbin kuɗi ko waɗanne shekaru 5 zuwa 8. Amma yanzu kusan shekara 20 kenan da muka sauya takardun kuɗin ƙasarmu. Wannan ya nuna tuntuni ya kamata a ce takardar naira ta samu sabon launi. This implies that the naira is long overdue to wear a new look. A nasa jawabin, gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ya ce sauya takardun kuɗin na da alfanu mai yawa ga tattalin arzikin ƙasar. Wannan ƙaddamarwar dai na nufin sabbin takardun kuɗin sun fara aiki, sai dai kuma tsoffin da ake da su na nan a zamansu na kuɗi har sai ranar 31 ga watan Janairun baɗi. Kuma duk da kiraye-kirayen a ƙara wa'adin daina aiki da tsoffin kuɗin da wasu suka yi, ciki har da 'yan majalisar dokokin ƙasar, a yayin wannan bikin, gwamnan babban bankin ya ƙara jaddada cewa ba wannan maganar. Bayan bayyanar hotunan sabbin takardun kuɗin dai, 'yan ƙasar da dama sun nuna kaɗuwa cewa sauyin fasalin bai kai yadda suka yi tunani daga farko ba, saboda a ganin su launi ne kawai aka sauyawa takardun kuɗin. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Abuja, Najeriya. To tuni dai masu sharhi da sauran jama'an Najeriya suka shiga toho albarkacin bakin su